Bismillahir Rahmanir Rahim. Labari na 25. Bin iyaye. Wani tsoho yana da yara maza wanda sai ya aurar da su. Bayan ya aurar da su, sai matarsa ta kamu da rashin lafiya. A wannan rashin lafiya kuma Allah ya karɓi abarsa. Sai ya yanke shawarar zai koma zama a gidan babban ɗansa daga cikin wannan 'ya'ya nasa. A komawar da ya yi ne sai ya kasance da yake ya tsufa sosai, bayi da aikin aikatawa sai irin ayyuka irin na tsofaffi. Kaga abu kamar yaro kamar kuma tsoho. Sai ya buɗe firji ya ce waye ya sa wannan, me yasa wannan ruwan ya yi daskare, me yasa kaza yayi kaza. Haka dai tambayoyinsa suke. Sai matar wannan ɗanasa ta ce ita ko ba za ta iya jure wannan hali ba, saboda haka ta shawarci mijinta da a ɗauke wannan tsoho a kai shi gidan da mai gadi yake, shi kuma mai gadi a sama masa wani gurin daban. Ɗan nasa kwa bai yi musu ba, ya je cikin hikima da dabara ya sanar da mahaifinsa cewa me zai hana babana ka koma ɗakin da mai gadi yake, gurin akwai bishiyoyi sannan ba wanda zai dame ka da hayaniya. Tsohon da ya ji abin da ɗansa yake faɗa ya fahimci abin da yake nufi, amma saboda baya son ya yi mujadala da shi kuma baya son a yi ta musu, sai ya masa shiru kuma ya ce ya amince. Aka je aka tsaftace ɗakin da mai gadi yake, aka kuma zo aka sanya wannan tsoho a nan. An tanadar masa wani akushi da ake zuba masa abinci, wato food flask na roba wato plastic. Kullum ana zuba masa abinci na rana da kuma na dare. Karin safe kuma shi ba a kai masa a cikin wani abin daban. A daidai wannan lokaci da aka ɗauka, ɗan nasa yakan ziyarce shi ne a rana sau 3. To da abubuwa suka ƙare masa yawa, sai ya zama na cewa baya ziyartar mahaifin nasa sai sau 1 a rana. Sai ta kai ta kawo sau 2 a sati, har ma ta kai ta kawo sau 1 a sati. In taƙaice muku labari dai, lokaci yana ta tafiya har sai da ya kawo a wata sau 1 yake ziyartarsa. Shigulgulansa sun fi masa mahaifinsa amfani a nashi tunanin. Kwatsam sai mahaifin ya rasu. Bayan mahaifin ya rasu, sai aka nemi mai gadi ya dawo wannan ɗaki nasa da yake zaune tun a kwanaki. Lokacin da aka zo za a yi kwalemar kayan domin fitar da su, mai gadi ya zuba nasa, sai ɗan wannan mai gida ya ga wannan akushi da ake zuba wa kakansa abinci, sai ya ɗauka ya riƙe shi ya kuma sumbace shi. Sai mahaifin ya ce me za ka yi da wannan, yadda shi. Sai ya ce a'a ina son sa. Ya ce ka yadda shi. Na ce me za ka yi da shi. Ya ce a'a ina son sa. Ya ce to faɗa min abin da za ka yi da shi. Sai ya ce da shi har sai idan kai ma ka girma zan ringa zuba abincinka a ciki. Yana faɗar wannan magana sai mahaifin ya fashe da kuka. To amma kukan ya zo masa a makararren lokaci. Darasin da yake cikin wannan labari ba zai lissafu ba. Ka fahimci iya abin da ka fahimta, ka kuma gyara kurakuranka. Allah ya sa mu gane.